Sure that you're the man. Sure your authority. Where are you from? Why do you care? I care now. You go think say I will watch, allow you. Make put yourself for waiting don't make sense. Kaga, kana rayuwanka duk abin da kaga dama a rayuwanka shi kake yi. Dan haka ni ma ka bar ni in yi abin da nake so, kuma wanda naga dama shi zan yi. Dan haka babu ruwanka da abin da nake yi. Ka je can kai ta yin rayuwanka da abin da kaga dama da wannan banzan Grace din. You see? You see what they talk? Imagine. Kaji abin da take faɗa in your presence about me, and you didn't dare the fan her body. You supposed beat her like your fellow man. Kaga irin wannan, let me show you how it's done. Babe! Don't you ever try this nonsense. Shetty! Sorry, babe. Someday, I did shame for you. Your sister slapped me in your presence and Baba abin da kai. Don't worry, I'll take care of it. Timo.